Wai wannan kwanza ka ga mun shago bala. Shago bala ce ka je ka so mun dace shi. Aikin ba. Dandime. Ka dandime. Ya ka alaji. Ya ka. Wani irin abu ne haka. Wannan wace irin banzan dace ce. Alhaji Allah ya kara mai girma Alhaji. Ya kake kokarin sa in yi asarar mazan kuɗi? Ka zo na aikin ka so mun data ka so mun data ta banza. Alhaji data shehu bala ce ba. Shehu balan banza ina ruwa data shehu bala ce ka so mun tare ka nemi data mai kyau ka siyo mun. Alhaji ai shehu balan nan gwarzo ne. Wai balan banza ka ga mun shehu bala. Shehu bala ce ka je ka so mun data shi. Aikin banza aikin wabi ka san nawa ka kake kokarin ka ja mun asara? Ai na ba yanzu kafkaro ba inda za a samu data mai kyau. Kuma za ka je ka wani siyo mun data mara kyau na tura biliyan 40 kana wannan. Wallahi kudin nan suka makale a network sai na kulle ka. Wallahi sai na kwatar da Barin je samu data. aikin banza aikin wabi kai kokari ma ina jiran ka. Haba da Allah, data shehu balan me shehu balan waye? Alhaji, data wannan wace ne data ce ka siyo mata? Allah ya saba laifi ne ma. To kai wannan datar ai yadda kace kamata kowa ya samu ai. Data malam ba makale abu ba wani wannan? Data ta yi ƙarfo? Amma da data wannan wace ne data ce? Wannan Nabatulusub da Amma da data Nabatulusub a ta biya bukata wallahi. Ai na yi ta da zuba kuɗaɗe duk abin da na jiya ba wani wannan ga data ta yi ƙarfo har ba ta ƙare ba. Alhaji wannan data ita ce guda a cikin dubu a kan faɗin Afirka. A gaskiya na ga alama. Ita ce data To da ai ake wannan yi. datar ai ita ya kamata duk masu business da sauran mutane da masu siyan ɗaiɗai ko sari ita ya kamata su riga wa da ita. Wallahi dole zan baka miliyan 100. Ai ka fara tamu. Wallahi ka fara tamu. Amma ba zan iya soke application ɗin ko kawai Ai da ne. ka shiga Google Play Store ɗinka. Za ka rubuta www.nabatulusub.com ko ka shiga App Store ɗinka ka rubuta nabatulusub.com domin ka sauke wannan app ɗin namu ka yi rijistar shi. A to ai haka masha Allah. Masha Allah kai a shekara da kwani. Ai da ɗauka kawai baka da kwani da a ce da kai. Ba komai dan dawo na ji daɗi sosai ba abin da ya faru wallahi. Wannan dawo wanda abin ka yanzu idan mutum ya samu matsala to ina zai je same shi wannan ko ba salauki. Zarar ka jira garin Kano titin Katsina Road da ka zo Bacirawa daidai kwanar Madugu tsallaken yamma titin Katsina ofishin yana nan a Turmuzi Plaza. To masha Allah. To kaga kenan me ba ni ba da sauran mutane ma duk masu bukata dole zan yi wa abokaina abokan hulɗa ta magana. Alhaji to miliyan 100. Za a duba kamar ba ban zaki arziki ba. To ai shi da